Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Da fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya. Yauwa za mu yi bidiyo ne akan yadda ake samun kati kuma ka cire shi ka fitar da shi. To yanzu za mu ɗauki referral ɗin mu gashi daga fari, sai ka danna copy. Kun ga mun yi copy, ku kula, sai ku danna link gashi nan. Bari mu sa muku shi. Mai muku alama ga link ɗinmu, za mu taɓa shi. Zai kai mu Google Chrome ɗinmu. Kun ga nan zai kawo mu, ya kawo mu nan. To da yake muna da wani account ɗin shi ne ya sa password. Amma kai ba nan za ka taɓa ba tunda ba ka da account. Yauwa sai ka zo nan ƙasa inda aka sa sign up. Nan za ka taɓa ga alama na wannan. In ya kawo ma nan, in ka zo nan ka bar shi a na farko. MR ɗin nan. Yauwa sai ka zo misali, tunda wancan account ɗin da wannan username ɗin muka yi, bari mu sa wannan Ali. Sai nan mu kuma mu cire R. Nan kuma da ɗaya lambar muka yi amma mun sake lamba. Nan kuma bari mu yi haka. To kuna ganin da abin da muke ta yi. To nan code ɗin da ka kwafo gashi. Code ɗin da muka ce ku kwafo shi gashi nan mun zo mun sa shi. Sai ka yi danna minimizing ka koma WhatsApp ɗinka. Sai ka ga code ɗinmu 7UX. Tabbatar da code ɗin daidai ne. Gashi nan. To za mu zo mu sa password wanda muke da buƙata. Ga muka sa Bilkisu muka sa, sai mu sa kamar 22. Sai mu zo mu danna sign up. Kun ga ya gaya mana bai amsa ba. To za mu zo kan link ɗinmu. Sai mu zo mu danna alamun kamar hashtag. Ta ma yi amfani da ita muka danna sign up again. To za mu koma kan Gmail ɗinmu. Mu tabbatar Gmail ɗin da za mu sa shi ne wanda yake kai. Kun ga yanzu sun nuna mana ba shi yake kai ba. To mu tabbatar shi yake kan rolling. Gashi nan. Mun tabbatar, to bari mu ƙara wannan ɗin shi. Kun ga yanzu mun je mun mai da shi kan irin wanda za mu yi sign. Gashi nan mun dawo da shi. Kun ga matsala tana daga email ɗinmu ne. Ok, connecting ɗinmu ya sauka, bari mu je mu ɗora. Sai mu ci gaba da bidiyo. Yauwa yanzu sun tura mana. Za su ce sun tura muku. Ba su gusa daga gurin ba. Za su nuna muku, za su ce please confirming email. Gashi nan sun tura mana cikin email ɗinmu. Kun gani har sau uku. To za mu danna na ƙarshe ne. Gashi nan. Bari mu nuna muku. Kun gani verification email. To kana taɓa shi, in ka shiga za ka yi verification. Bari mu taɓa shi. To ganin yana verification. To kun ga ya dawo mana nan. Sai ka zo ka sa lambar wayar. Misali ka ga da wannan lambar wayar muka aiki. Password. Yauwa. Za mu zo mu sa password ɗinmu. To kun ga password ɗin. Muna danna muka yi login da kuɗin mu a kai.
gane. To wannan shine bidiyon da za ka yi rijista a kan shi. Bayanan kuma da ba ƙare ba wajen fidda kuɗi za mu yi maka bayani in ma ba ka gane ba.